Barkanku da zuwa Hausa Blog TV. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Idan har kuka biyo mu jim kaɗan za ku ga bidiyon yadda mata suke maɗigo a tsakaninsu. Ga duk wanda ya kalli wannan bidiyon zai san cewa ba karamin hatsari ba ne mutum ya kai yarsa bodin wacce ta kasance gurin kwana ne a tsakanin mata zalla. Wannan bidiyon ɗalibai ne suke maɗigo a tsakaninsu wanda ya yi matuƙar girgiza da kuma tashi hankalin mutanen arewacin Najeriya baki ɗaya. Fatan mu a kowane lokaci shine Allah ya ƙara gyara mana zuri'anmu da kuma 'ya'yanmu da iyalanmu da ma 'yan uwanmu baki ɗaya. Wannan shine cikakken bidiyon da muke muku bayani akan yadda mata suke maɗigo a tsakaninsu a wurin karanta. A sha kallo lafiya kana kuma a yi comment da kuma yin addu'a. Ga duk wanda ya kalli wannan bidiyon ya san cewa tarbiyya ta yi karanci a tsakanin 'ya'yan Hausawa wanda tun suna ƙananan su suke fara harkar maɗigo junansu. Wannan ba ƙaramin tashin hankali ba ne a cikin al'ummarmu ta Hausawa wanda ake ganin mu da kunya, ilimi, tarbiyya haɗi kuma da bin na gaba da mu. Amma sai yanzu gashi ƙarshen zamani ya kawo mu al'ummar Hausawa ne da kansu suke maɗigo a junansu wanda ya matuƙar tasar hankali da kuma ruɗa al'ummar arewacin Najeriya baki ɗaya. Fatan mu a kowane lokaci shine Allah ya ƙara ɗora maka hanya ta gaskiya, tafarki na gaskiya, hanyar tsira, hanyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kada ku manta ku ci gaba da bibiyan mu a shafin mai suna Hausa Blog TV. Kana ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar kararrawa don sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sababbi kuma mashahuran shirye-shiryen mu a kan lokaci.